Shin kowace rana muna amfani da intanet ko? Amma gaskiya wasu abubuwan da muke yi tamkar ka bar ƙofar gidanka a buɗe ne ka yi tahiyarka. Ku marmatso in nuna muku kurakurai 3 da mutane ke yi a intanet kullum. Kuskure na 1, danna kowane link da aka turo maka. Misali, ka ga saƙon SMS ko WhatsApp yana cewa gwamnatin tarayya na ba da tallafin COVID ko kuma MTN na raba kyautar airtime. Sai a ce ma kawai ka danna wani link. Wannan ba dabara ba ce, yana iya sa ka faɗa tarkon masu damfara su sace bayananka. Garin neman gira a rasa ido. Kuskure na 2, yin bayani fiye da kima. Wasu suna yin kuskuren saka hotuna ko bayanai masu yawa game da rayuwarsu. Misali, ka saka hoto tare da iyalinka a Dubai, ko ka nuna otal ɗin da ka sauka, ko ka sanar da mutane cewa za ka daɗe a wani gari. Wannan zai iya jawo hankalin miyagun mutane da ba su da niyya mai kyau, kuma zai iya barin gidanka a cikin hatsari. Kuskure na 3, amfani da kalmar sirri guda ɗaya a ko'ina. Amfani da kalmar sirri ɗaya ga komai, email, Facebook, kai har da asusun banki. Kaga idan an sami nasarar guda ɗaya, komai ya tafi shi kenan, bye bye. Da fatan ba za ku sauƙaƙa musu. Yi amfani da kalmomin sirri daban-daban, ko kuma ka yi amfani da password manager. Kamar mallakan makullai daban-daban ne, na ɗaki, na mota da kuma na gidan abokinka. Kuna iya kallon kurakuran nan a matsayin ƙanana, amma suna iya jawo muku haɗari. Albishirinku, Oktoba watan wayar da kan jama'a ne akan tsaron intanet, wato Cyber Security Awareness Month. Zan kawo muku yadda za ku kare kanku da na'urorinku. Fasaha a sauƙaƙe tare da Malamar Tech. Na gode.